Yarewa muna cikin wani hali, Allah kana gani, ka kare mu daga cikin mazambatanmu. Yarewa yarewa ana zubar da jininmu. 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 Listing an buge mu, an kashe mu, an hane mu. Kai mu ɗauki makami mu kare kanmu. Wai mu bawa gwamnati za ta zo ta duba, amma a yanzu gashi yau muna cikin hukuma. Ta kasa gyara ƙauyuka balle a ce ga birni. Wai shi mene yasa ake zubar da ƙauyukanmu? Muna ta hijira muna komawa ga birni. Abin takaici in mun zo muna kwana a kango. Assalamu alaikum gwamnati, gani gare ki. Abin da zana ce kawai ki zo ki kare kanki. Dukkanin lokacin da zamu nemi rayukanki, kina ta ɓata ayyukanki don ki gyara kanki. Wai a nan cikin arewa ne ake ta yin kinafi. Idan an ɗauki mace sai a je a kama rafi. Aikin banza, wa a ce Fulani ne suke ta bindige mu, suna kashe mu suka ce mala'ikanmu, amma sun yi shiru cikin munafukanmu. Listin ku ji mu, shugabanmu, lokacinmu yayi, yanzu za mu zo mu gyara. Ba gudu babu layi, yanzu za ku kama cara. Kuna gani kuna kyalewa don kuna da naira, ya isa haka a yanzu sai ku kama kanku. Idan kun ki ji to wallahi za ku yau nadama. Kuna kuka fara amma mu za mu kai shi ƙarshe. Kuna biɗar tuwo ku zo gida mu ba ku taushe. Za ku zama mushe, za ku zama mushe, tun kafin ku bushe. Za ku zama mushe, za ku zama mushe. Yarewa yarewa ana zubar da jininmu. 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 Shine boy ne a kan layi, sai mu gyara gwamnati.